Hukumar masana'antar Kannywood ta dakatar da Kadija mai numfashi har tsawon shekara 2 gami ga fitowa ko alakantuwa ta kowane bangare da zai nuna cewar ita masana'antar ta Kannywood ce, a ta bakin shugaban tace fina-finan jihar Kano wato Abba El Mustapha. Yarinya mai suna Kadija mai numfashi mun yi decision cewar mun dakatar da ita kanta na shekara 2 daga fitowa a cikin fina-finai ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya danganci Kannywood. Hakan ya biyo baya ne bisa raina hukuma da kin zuwa gayyatar kare kanta gami ga wani bidiyo da aka gani yana yawo a kafafen sada zumunta wanda ta yi shi a gidan rawa a jamhuriyar Nijar. Aminu Sufi TV.